club ya kamata mu je, ya kamata yau a ce special arrangement muka da muna kira wasu cikan da namu jera. Ba yau din na kamata kunya kawai nake so da ci kuɗi. Kunyan nan ba komai tun da safe fi sabilillahi ba abin da kai kunya ta dauka. Ai kai ka bari idan da mu san da ga sai kuma yau ba sai mun dogon magana ba kuna ta wani maganganun ku da Allah ni ba abin da ya burge ni irin barayin da suka zo anguwar mu jiya suka yi wuta har suka tafi ba wanda ya gane fuskar ku ba karamin buro ba ko mutum dai ba gane da irin wannan abu ko mutum daya ba iya ganewa ba ta kama shi ai ka san barayin nan sun shahara muna halin kaka na ku wasa ne eh wannan barayi ai ba su gane ba mu muka tsara komai me sai ka kai wannan bura uban jiya ina ga ma mutum biyu na kashe gaskiya kai kai a makode na sakawa mai ciki wuka ta mutu na ga ma a makode nan makode ba ana kira na waya ba ni ba mun ta magana wayan kan nan kai ta wayan ka ga labari anan ya haka Lagos na baka labari a Lagos na sawa kasuwan gwari wuta ta kone kurmus dan Allah da muna fama da wannan motar da kake kalla ta daddane a aramin barawo Assalamu alaikum. Waya a tiji su siya ne. yau Allah lafiya raki so kai sai ba sallama ba komai kawai cewa sai an miki sai baya nan Ina- me masu ne ki baya nan ya aka yi ne ina nan mana ya kake mun Kai ne haka ne sosai. ni ne ya aka yi lafiya Ya wanda. na ba ka ji Abun ba ya yi